Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna mu gyara mata wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan fa'idan ga masu fama da matsalar kakkaryewar gashi. Idan gashinki yana yawan kakkaryewa, ko gashinka yana yawan kakkaryewa, ka rasa dalili ko kuma kin rasa dalili, to in Allah ya yarda ga wannan hanyar da za ki yi amfani da ita domin ki magance wannan matsalan a gida ba tare da kin sha wata wahala ba. Kakkaryewar gashin nan to shine yanda za ku magance wannan matsalar a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Domin yanzu lokaci ne na sanyi, gashi in dai aka bar shi haka a kara zube to yana iya kakkaryewa, yana iya lalacewa gashi in dai ba a kula da shi. To domin magance wannan matsalar karyewar gashin, duk lokacin da kika yi kitso, misali in kika yi kitso kina so ki sake yin wani kitson daban, kina so ki ware kitson ki yi wannan, to za ki iya kafin ki warware ko kuma bayan kin warware kitson ki za ki iya wanke gashin kanki. To kafin ki wanke shi za ki yi amfani da wani abu wanda za mu faɗa a wannan bidiyo ɗin. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan kakkaryewar gashi, idan gashin ki yana yawan kakkaryewa, so za ki nemi garin raihan, basil leaves, garin raihan, ganyen raihan, basil leaves ko kuma basil leaves powder, basil leaves ko basil leaves powder. Idan kina yanda za ki shine za ki ɗibi kamar cokali biyu ki tafasa shi. In kika tafasa shi, ruwan sai ki ɗiba sai ki wanke gashin kanki da shi, don Allah da in kika wanke kika wanke gashin kanki da shi, goggoga ko ina, sai ki bar shi sai ya bushe, ki dan warware kanki ya sha iska sosai. In ya sha iska sai ki sake wanke. To in Allah da in kina wanke kanki da wannan tafashashen ruwan basil din, raihan din, to za ki ga gashin ki baya karyewa, za ki ga gashin ki yana ƙara ƙarfi, yana ƙara kyau, kuma ba zai ki karyewa ba, kuma za ki ga yana ƙara yawa cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta mu gyara mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.